Auta MG Boy dai wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2021 har zuwa kawai yanzu 2020 fatan zai ci gaba da ta gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar West Hausa TV, tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta ne albarka. Muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sha like da kuma comment yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyon mu ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta ne albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyon mu ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi ji wannan mawaƙi ya saka muku wannan daddaɗar waƙar ne a cikin West Hausa TV. Kamar yadda ko ku ji Auta MG Boy TV za ku ga wannan daddaɗar waƙar kamar yadda suka kawo muku wannan daddaɗar waƙar tare da Momi Gombe. Haka in ka bibiye mu a cikin ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka. To ba za mu tafi ba Allah da za mu saka muku wannan daddaɗar waƙar mai albarka ta Auta MG Boy kamar yadda muka sa muku a farko. Ke da abin da muke da tunatar da ka har yau har gobe idan yau ne farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka. To muna ne roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sha like da kuma comment yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma har ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna ne roƙonka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment yadda kai ma ka daɗa samun bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita dai West Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai a cikin awa 24 ba tare da hauma-hauma ko son zuciya a ciki ba. Kai dai abin da muke da ya tunatar da har yau har gobe idan yau da farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mai subscribe, sha like da kuma comment yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, ina mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mai sha like da kuma comment. Bari mu ba wato Auta MG Boy, bismillah.